a satin da ya gabata cikin shirin daɗin kowa sabon salo. Ka ci gidan ba ka gani ne za ka buge ni? Ka ga mutum mai ƙarfi aka ce ƙarfin doki lokaci guda ka ɗabi jarka uku kai kaɗai. Me yasa mutumin da baya jin magana ne haka dan Allah dan Annabi? Malam Musa! Lafiya ta kina mun bugun hukuma da sassafen nan haka? Kamar min da gari na? Da Allah ki hakuri wallahi ban kula da ke ba. Hakurin za mu girka a gida kenan wallahi sai ka biya ni gari na. Baraka! Na'am. Na'am baban Badar. Na ce yau tun wayewa garin yau ne ban ji motsin Hansatu ba. Hansatu kuma? Baban Badar in ban da abinka me ka kuma naka tambaye ni Hansatu. Na ga cewa ba ɗaki ɗaya muke kwana da ita ba. Hanyar jirgi daban, ta mota daban. Ai gani tun daren jiya har zuwa wayewar garin yau ban ji motsinta ba. Can kuma riga kin santa mace ce ma'abociyar kazar-kazar da yawon tsiya. Da kuma ana tare da mutum idan ba a ji motsinsa ba, ai a tambaya ko lafiya ko. Ka san ai an ce lafiya ita take buya. Haka ne, Allah ya sa lafiya. Amin. A ci gaba da haƙuri da. Ai ni ba na abin zafi markono a idan maraya. In dan tani ne duniya lafiya lau za a zauna. To alhamdulillah. Shikenan. Ni zan tafi. Allah ya kiyaye. To alhamdulillah suna dawo. Sannan ina kwana? An tashi lafiya? Kin zo? Wallahi. Ke wuke din sai kin duko mutane sammako? Ai gani ne gwara in zo da wuri in fara aiki. Tunda alƙawarin ɗauka bai kamata in saba ba. Tunda biya na za a yi. Lallai ku. Ina maman tana ciki ne? Tana ciki wani abu ne? A'a babu komai. Wai dama mu gaisa ne. Tana bace idan ta fito fara gaisa. Lafiya kalau. Tashi mana. Ka fidda tsoro a cikin zuciyarka. Za mu dinga harka da kai ta karuwa. Ba wani kunya, ba wani yawa. Kuma ka so kai kuɗi ne harisi? Ina so. Amma fa na ji kafin surutu fa.
komai zai iya faruwa da kai kai shiru da bakin ka ji ko wanke ki baya kyau jiya sai da na ƙara wanke wannan kofin saboda bai fita ba kin yi shiru ko ba kya zina ne Na ji ki haƙuri. ai ba zancen na yi haƙuri ba ne ki dinga yin aikin ki tsakani da Allah To insha Allah. Ni na yi tafiya ne, to bayan na dawo sai aka ba wani labari mummuna mara daɗi. Wallahi ban taba shiga haɗarin irin wannan ba. Ita fi around 7 p.m. suka kidnapping ɗina suka ce wai lallai sai an ba su ransom. Ni abin yana bani mamaki. Kai ba ɗan business man ba, kai ba ɗan siyasa ba, kuma kai ba majami'in gwamnati ba. Soyayya mai faru nema. Sun kai ni wani gida a wajen gari suka aje ni a wajen tsawon kwanaki. Bayan haka jami'an ɗan sanda suka yi suka kubtar da ni. But I thank God, ina godiya ga Ubangiji da ya aje ni, because I know what my Bible says in Psalm 23 verse 4. It says, "Yea, I walk through the valley of the shadow of death. I fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me." Maka sumpre mondari kebo yaba. Maka lukebonge. We know that God will always protect us. Always, anytime. Amen. I'm sorry. Thank you very much. Rayuwa ta yi wahala. Matasa babu aikin yi. Kaɗaɗen rayuwa. That's true. Amma Mr. Barau, ina zargi cewa akwai hannu waɗansu a gari a cikin cocin waɗanda suke adawa da yanayin irin kuɗin da suke da coci ke yawan samuwa. Okay. Amma za mu ci gaba da addu'a. Allah zai nuna mana haske ya fito da waɗanda suka yi da hannu a irin wani abubuwan da ya same mu. Amen. So thank you for your sympathy. Really appreciate it. No, don't mention. A kullum ne muna neman kusanci ne ga Ubangijinmu. Baban Badar lafiya ka fita ka da a guje? Cikina ne ɗan rikici. Me ka je wani sai kuma kai hakan nan dan Allah. Kin jiki da wata magana. Alalan da kika bani majiya. Allah. Tsaya in ƙara ma ruwan ba zai ishe ka ba. Yawwa, wash, an na ji sa'ida. Irin wannan nan idan mutum ya matsu ba shi da gurin zagayawa, to akwai babban matsala. Shi ne sanya za ki ga wasu mutane sun yaye tsirecinsu a kan titi, ba kunya, ba tsoron Allah, su tozata kansu, su tozata muhalli. Baban Badar kenan. Allah kuwa. Hasatun ku ta fito? A'a, gaskiya bata fito ba. Amma me yiwa bacci take yi? Haba, bacci tun daga safe har zuwa 12 rana, 12 ba yanzu da wajen rabi. Me yiwuwa fa na ce, ba wai na tabbatar ba ne. To kin ga dubo ta shiga ki leko ta. A'a baban Badaru, babu ruwa na, bana son abin da zai janyo mun magana. Da ruwanki mana, har da tsakinki. Gaskiya baban Badar babu ruwa na. Ni fa sai ki ji. Da ruwanki har da tsakinki. Yaya ana tare da mutum? Ba a ganshi ba a ce ba za a duba ba. Ai zaman tare ya fi ƙarfin wasa. Shiga ki duba na ce. Yawwa. Subhanallah, inna lillahi, baba Badaru shigo ka gani. Hasatu, menene? Ai, ciki na, wayo mara, wayo ciwo. Tofa, ana wata ga wata. Sannu Hansatu.
kama ta da ka. Ai ga irin ta nan. Wannan shagen ka tare naki shi ja miki ciwo. Ke kenan yawo daga wannan kwararo zuwa wannan kwararo. A'a baban Badaru. Haka ne mana. In ba ta shagen ka talinta me ya ja mata wannan ciwon? Kuma ta san ba ita kadai ba ce. Amma dai koma menene bai kamata ka dinga mata faɗa ba, baka duba yanayin da take ciki ne yanzu dan Allah, ita ta san yadda take jin ciwo a jikinta. To shikenan, bari in je nemo a dai ta sauko ko tasi. Ina zuwa. Shegen yaro masu ya an shigar? Gaskiya ne. Haba oga goga. Ya za ka ringa wulaƙanta dukiya. Kamar yaya? Jarkan mana da kawulan ya kake wasa da dukiya. Oga ka daina wasa da dukiya. Ka daina wulaƙanta dukiya. Arfi, je ka sai abin da naka ci. Kai? An jima ka dawo. Oga, hawa na aiki ya maka za ka ɗauki wannan maƙudan kuɗi ka dankara masa ka ce wai ya je ci abinci. Kaga da Allah malam ka fiye surutu da Allah. Kawai let's talk business ka gane ko? Wato saboda zaman ka da kai abin ni shine haka ke iya turance ni kai tsaye. A to ya ka gani? Yawwa ga mai tasiri na san tallafo ta muje. Ni kan kirke ni samun wani ciwo. Ke mai tsaba ce da kunya ne da kana ke dai kullum cikin neman bala'i da masifa ba ki da lafiya ma ba ki sadu da ba. Salanta taɓa ta saka min wani ciwon ko ta ƙara min wani ciwon. Kin da satu fitina ki ba ta yi yawa. Ba damuwa baban Badaru. Ban ga laifinta ba. Ka san wasu mutanen ba su da lafiya ba su so kowa ya raɗe su sai ƴan uwansu. Allah ya kashe lafiya. To Allah ga bawanka sallau Allah Ubangiji ka arzuta ni na zama ɗan gwatan daɗin kowa. Allah ka mun arziki, Allah ka mun maganin mahasada, maƙiya. Aga dakata. Ka san me nake so da kai? Babu wata matsala ba oga. Tatsuniyar gizo dai ai ba ta wuce koki. Zance ne na wannan jarkoki in kula da su, kan in fasa, in gyara, in bina, in yi kaza, ko kuwa? Ba nan magana bace ba. To wace magana ce? Ina so ne ka mutu unguwan lalle. Akwai kwastomomi na suna jiran ka gane ko? Unguwan lalle? Unguwan nan mai turu da kwari? Nan amma da ka sani kenan yanzu nu tsohon kansila ya gyara ta. Ya sa mata burji. Wai me ka kake takura min ne oga? Ka banni kana takura min da wasu kwastomominka. Ka banni in je in sai da ruwan nan a inda zan sayar. Ka zuba min ido. Ka rabu da ni kunan in sai da ruwan nan in ka maka kuɗinka a hannu cas. Au. Haka muka yi da kai? Jayayyar ka tana yawa fa. Ni dai na ce ka mutu unguwan lalle. Wannan umarni na ne. Ya kamata ka banni kawai in zazzagaya in je in sai da ruwan nan in kama kuɗinka a hannunka kurum. Kai, kar ka mun taurin kai fa. Ni fa ban fiye son ana takura min da mulkin mallaka ba. Yawwa, wannan sai da ruwan da kake gani, da na daɗe a cikinsa, da yanzu na zama saje manjo. Ka banni in zagaya in bata unguwar gire in sai da ruwan nan kurin magana ta ƙare. Amma kai banza ne. Ni ɗin? Eh, kai ɗin. Har da zagi kuma oga? An zage ka ɗin za ka yi. Ana nuna maka yadda ka samu kuɗi iri na ka buɗe shagon da ya fi wannan. Amma ka tsaka taurin kai? Ai baka ga min ba ai ban sani ba ai. Akwai samun da na hango ma. Kai kuma kana so ka ratsi. Ina jin ka. Ka san dai na fi ka sani yadda ake samun kuɗi da wannan harka ko? Kai hakuri dan Allah oga. Wallahi ba da sani na bane. Ya ne ba baka ga min ta farko haka abin yake ba. To shikenan. Ka mutu unguwar lallan. Da unguwa tana akwai kwastomomi na da unguwar kantu. Yanzu zan ka sayar abinka. Ka wuce ka ɗibi wani. Ali sai na zagaya su. An gama. Amma ka ga wayannan? Kar ka sayo da kowa. Akwai kwastoman da zai siya. To oga an yi an gama. Ya ai ni da na san abin haka ne ma da kai bayani tun farko. A ba mu tsaya muna wata jayayya ba.
To ai shikenan yanzu ta unguwar can unguwar zan sanin za ka bi. Ki wanke min su fita sosai. Amma me? Amma wanki baya cikin aikin da zan dinga yi. In ji wa in ji ki? Baya ciki. Wanke-wanke da shara da girki da kuma goge-goge muka ta dinga yi ana biya na. Ye, ke ki ji yar gudun hijira. Hake samu bakin magana? Kina nufin 5,000 din za a dinga dauka ana baki saboda kin fi sauran barori iya wanke-wanke ko? Ni ba bara ba ce. Me ce take to idan ba bara ba? Ke Bintu, me ke ne haka? Ya Ibrahim ta yaya za a ba ta wanke ta ce mun ba za ta yi ba. Shin gaba ma wannan ba duka? Me yasa baki iya magana ba? Me yasa ki kaskantar da ita? Ban gane ba ya Ibrahim. Gaskiya fi so kake ka dinga daure mata gindi. Yar gudun hijira kawai. Ko ma mece ce? Amma ta yayin mutunci irin ki ko? Gaskiya ne ya Ibrahim sai ta wanke min kayana. Whatsoever. Kin gane wani abu? A rayuwa kowanne ɗan adam yana buƙatar mutunci da kuma girmamawa. Kin gane ita ma da kin bi da cikin laluba. Menene wanki? Sai ta miki ai kaman taimako ne. Amma ai mutane ta ce min ba aikin ta bane. Sannu? Wannan ciwon naki tun yaushe ya fara ne? Kawai ina kwanci sai na ga jini yana zuba. Shi ne kawai. Wash Allah. Sannu? Yawa. Kina da ciki ne? Eh. Zai kai kamar wata nan. Kaɗan ya rage cika wata 5. Amma kafin wannan lokacin baki jin wani zazzabi ko wani ciwon kai haka ko wani laulayi. To ki taba zuwa awo ne? A'a, da so nake sai ya ƙara ƙwari tukunna. Ba dai kuma. Gwada ki yake scanning. Don Allah nawa ake scanning ɗin? 2,000 ne. Sai ki je reception za su gaya miki. Kuma irin shi ne da kin zo Eliya is better. Da tuna an san abin da ake ciki. Amma mutum ya zo na wata 5 bai taɓa zuwa awo ba. A ta fama da ku a rediyo a ina ana faɗa amma da not working. Next! Ka san mu 'yan Barcelona mun kafa rikodin da duk duniya ba ce mu da suka taɓa yi. A ba yaro. Mu mun san mun iya kuma mu abun alfahari ne. Kai na mata mahaukaci ma mu ne alfa kuma mu ne omega. Ko a wannan mutum da kuke kamar faɗa nawa suke ba ku wataƙila ma ba su san da ku ba. Kai, mai ruwa. Kaya mai ruwa, kai mai ruwa. Yawwa, sai ka nan za ka kawo. Yarka biya wani. Kaka ɗebi waɗannan. Kaka ɗebi waɗannan. Haba. Ka ɗiba nan. Wayannan sun fi kyau. Ni jarkoki na duk simil suke. To ai ni hankali na fi kwanciya da wannan. Kaga, abin da nake so in gaya maka. Idan ka ɗiba a nan, kura ce za su zo tana wasan kura da ni, sai ta ringa walagigi. To amma idan ka ɗiba a nan, hankali kunce. A'a, ka ji wani irin mutum. Ni da kuɗi na in ce ga abin da nake so wai amma za a ce. Kai bari in gaya maka. Ko mai garin daɗin kowa bai isa min juyin mulki ko ya min juyin juya hali a cikin sana'ata ba. Wannan sana'a da kake ganin ta ba ta kahaye ne ba, na karance ta kafin na yi ta. Kai, ka iya bakinka. Kaga, bari in gaya maka, ka san ni waye kuwa? Ni ne sallau, kowa na ka banda ɗan banza, mijin firira, uban irore da jimmala. Kai, ka iya bakinka ko na fafe ka. Ni arziki yake nema, sai dai ka fafi jarka, ni ba ka fafe ni ba. Amma wannan gayan da ba dan iya ne ba wallahi da ce na koya ma hankali. Kai ka san maka da kuɗin cin abinci amma kana da kuɗin shiga gidan kallon bal. Kawai ka bani kuɗi. Ki hakuri an jima kaɗan zan kawo miki kuɗin gida Allah da ba wani abu ne. Hello. Ya kai baba. Gayan nan fa mai ciyar da ruwan fa ya hana ni abar fa. Ban taɓa ganin farfar irin wannan bawan Allah ba. Wai a dole sai ya nuna min jarkar da zan ɗauka. Ya ware da kayan ma. Gaskiya ko? Gaskiya idan da irin wannan farfar ɗin za ka ringa hulɗa gaskiya zan daina karɓar kayan.
a kada ki ce mun kin gama tafiya zaki tafiya zan yi. to ko in zo ne miki rakiya ta musamman Ni Asuwa za a raka. ke a gimbiya wala A'a ai ban kai wannan matsayin ba. a da kin wuce duk wannan matsayin gaba ɗaya To shi kenan tunda ka faɗi haka ba zan maka mutu ba. dama akwai wani abu da nake so mu yi magana a kai Ni da kaina? mana sai da kanki To ina jin ka. ina so ki yi haƙuri ne da abubuwan da suke faruwa sannan ina so ki kwantar da hankalinki. I want you to be comfortable a gidanmu. Wani abu ka gani ka faɗi haka? Abin da Bintu ta yi miki ne nake so gaskiya ki haƙuri da abin da ta yi miki. Babu komai, rayuwa ce ai. Hakan mai kyau. Sannan na so ki kiran ki kin gane irin kina fara'a kin san ita wasu nace ko? Duk abin da zan yi ina yin su ne bisa tsari. Kana ji na? Malam. Daga yanzu duk harka ko sana'ar da zaka yi musamman da mutumin da baka san shi ba to ya kamata ka sanar da ni. To malam. Ba wai tsakanina da ku a matsayin malami da ɗalibai kawai in koyar da ku ba. A'a, haƙƙina ne in koyar da ku akan mu'amala ta gari. Abu na biyu, ni a shawarata ka bar wajen matan nan mai sayar da abinci da kake wanke-wanke. Dalili na shine wurin da masu mu'amala da wurin ba masu tarbiyya bane. To malam. Ka wanke allanka ne? Na wanke. Yaushe za ka yi rubutu? Sai an jima. To mu je ka raka ni wata unguwa. Oga kaga an tsaye ruwan nan gaba ɗaya kaf garin nan suna buƙatar ruwa. Kaf ya ƙare bar ruwan nan da na ɗauka. Wannan jarka biyun su kaɗai ne suka bazazayi ba suka yi bakin gini. Wani mutum ya nace su zai saya ni kuma na ƙi sayar masa. Da na sani ma suna sayar masa kawai na huta. Kai wawa ne? Kai jaki ne? Kai da ƙiƙi ne? Wawa jaki da ƙiƙi din ni kaɗai? To me ya zafi? Ana so a yi harka da kai, amma kana kawo mutane yawa? Kamar mana kura kawai kawai ka ji ko? Haba oga, yanzu me ya zafi a nan? Ruwan da aka samu kasuwarsa ya ƙare kaf dandanan da wuri shine ya baka haushi ko kuwa? Ka ga malam kawai kawai kamar nan ka ji ko? Duk ba ta kai ga haka ba oga. Banda jaki, har kwastoma ne ce ma ga abin da yake so ka ce kai ga abin da kake so haka zaɓin masa? Ka kawai kawai ka ji ko? Iko sai Allah, kai! Wani ka ji ko bari nan? Yanzu kuwa. Ke yan nan, ki ji tsoron Allah. Lafiya? Mene? Tun ɗazu na zo nan, ina ta hange-hange, babu ke, babu ‘yar uwarki, ku tsara mutuncinki. Wai me ya faru ne? Ba wani abu ba ne, zuwa ne ku raka ni garin su Malam Kabiru. Rakiya kuma? Insha Allahu Rabi, zuwa ne ku raka ni. Wallahi, tallahi, ba mu sani ba mu ma, ba mu taɓa zuwa ba. Ke ‘yan nan, kada ki min ƙarya da hila. Wallahi ba ƙarya zan miki ba, ba mu sani ba, ba mu taɓa zuwa ba. Amma kuwa abin da mamaki, duk zumuncin da kuke tare a tsakaninku, a ce biki san garinsu ba? Wallahi da na sani da na raka ki.
Kyau akan je ne su kai ne. su kai ne kuma nawa suka ce 4,000 suka ce. 4,000 Wash. Wayo, wayo. Wash. Wash. Wayo. Wayo. Wash. Sura 1,000. Zan ciko miki 1,000. Salamu alaikum. Ken tafiya dawo. Lafiya? Ita ta kawo haka, domin na yanke shawara. Zuwa ne ki bani nambar wayar Essa Alawiya. Nambar Alawiya, matsala ɗaya. Babu wani zancen matsala. Idan za ki bani bana son harkar ƙarya. Ba babu zance miki ba. Idan za ki bani. Nambar ce ba ta shiga mun kasa samun su. To wannan abu lamari da akwai munafunci a ciki. In za ki bani namba ki bani mana. Kya dinga mun wani alaye kina wani kakkaucewa? Ha'a. Mala Hassan sanin da zuwa ba. Wasu barka dai. Barka dai. Na gajiya. Ba gajiya. Ya iyali. Masha Allah. Salisu ka gaishe shi mana. Barka da Barka yaro. Yaron ku ne wannan? A ba yaro na bane, ɗalibi na ne, na ce rako ne. Salisu, kan koma gefe ka jira mu. Yaron nan akwai shi da natsuwa ga alamun hankali gare shi. Alhamdulillah ba laifi. Yawa, fasto dama na zo ne maka jaje ne akan abin da ya faru. Allah ya ƙara kiyayewa, Allah ya kiyaye gaba. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Gaskiya Mala Hassan, na ji daɗi wannan ziyarar taka. Da musulmi da Krista za su fahimci juna a haka. Ai da duniya za mu zama lafiya. Wannan gaskiya ne. To addinin musulunci yana ƙarfafa zaman lafiya da fahimtar juna. Wannan kuma koyarwa ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zauna da Kiristoci da Yahudawa a Madina. Sannan a lokacin tsanani da takura, musulmi sun nemi mafaka a wurin sarkin Habasha, wanda Kirista ne, amma ya karɓe su hannu biyu kuma ya kare su. Ba ma wannan ba, hatta harkar da ta shafi abinci, ya halatta mu ci abincin. Gaskiya ne. Kaga duk a addinin mu yana koyi da zaman lafiya. Wani abubuwan ya kamata mu rika koya ma mabiyin mu. Wannan gaskiya ne. Su tada zumunci da zamantakewa, su zauna lafiya. That is why the Bible says in the book of Matthew chapter 5 verse 9, it says, "Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God." Gaskiya Mala Hassan, na ji daɗi. Babu damuwa. Gaskiya. Na gode sosai. Na gode. Madalla za mu koma. Yawa. A gaida iyali. Madalla, na gode. Yawwa. Yanzu na ji bayani, amma da kin tsaya kina min wani alaye, kina min wani dugu-dugu kawai kin kakkafe ni da ido na rashin imani kawai. Ai ba za ta yiwu ba. Duk inda Malam Kabiru ya shiga a bayan duniyan nan sai na bi shi ya bani takardata.
shi kenan kaya ya tsinke a gidan kaba ranka shi daɗe dama wurin ka zan je wani taimako nake so ka min dan Allah dan annabi taimako kuma kai ba na son shiri ta kaji ko wai ke magana saboda uniform din soja ne kai hakuri dan Allah amma dan Allah dan annabi ina roƙonka ka saurare ni menene ranka shi daɗe wato wannan kayan naka kakin naka na soja shi nake so ka taimaka ka bani aransa aran kayan soja me zaka da shi yawwa sakawa zan yi in je in samu in yi goga zalunta shaye ya ci mutunci na ya kwace min yan kuɗi na shine nake so in saka kaken in je in same shi in je bakin shagonsa da kayan nan ajiye haba me tsimman mara tsimman me tsimman mara tsimman hap sai in same shi sai ya ban kuɗi na kaga ba mai sa kayan soja sai soja ba zan baka aran kaya na ka je ka rigima ba wallahi tallahi ba zan yi rigima ba iyakaci in firgita shi in da ki zuciyarsa da tsoro ya ɗauki haƙƙina ya danƙa min shikenan kaga duk wanda ya maka wani abu ka yi haƙuri kana zaune sai ka ga Allah ya saka maka haka ne amma kuma wallahi zalunci da gogon yamin ne da yawa ni duk ban tambaye ka wannan ba ka yi haƙuri na ce ba komai na gode to alhamdulillah gonakin mu nawa dan ɓaure har zai min haka madalla shikenan to yanzu malam Salau gabas kai ko yamma kai ko kudu ko arewa ko sama ko ƙar ina zan nufa ne ma ne takamaimin pastor abu ne ka ni yanzu a wajenka you're welcome na farko na zo yi maka jaje game da abin da ya faru da kai Allah ya kare amen na biyu shine game da mijina okay ci gaba ina sauraron ki har yanzu ban ji daga gare shi ba pastor ni ina cikin matsala ni na gaji wallahi sai Chama kwantar da hankalinki kada ki damu za mu yi addu'a Allah zai nuna mana aikinsa. Let us pray. In Jesus' name we pray. Amen. Heavenly Father, we thank you for this day. Lord, I commit this family into your hands. I pray that you shall reunite this family in your peace and your love in the name of Jesus. Amen. May the enemy not have access to this family in the name of Jesus. Amen. Makasumpre mondari keboyaba. Makaluke bonge. Iskotura makata. Makashule kata. In the name of Jesus. Amen. Let your blessing be upon this family. Amen. In the name of Jesus. Amen. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Pastor. It is well with you, okay? Thank you, Pastor. Go in peace. Alright, say Angela. Yalla bai. Ya dai? Lafiya? Lafiya kenan. An yi na lafiya? Lafiya hayyan. Na ce, ai ka gane ni ko? Kwarai kuwa, ba ke ce matan Malam Kabiru Makaho ba? Ni ce wallahi. Wallahi Allah. Daman ina fito ne ina ta tunane-tunane to sai na ga gashi ma Allah ya riga ya kawo ka. Dan Allah ka taimaka kai mun kwatancen garin su Malam Kabiru. To gaskiya ni ba san garin su Malam Kabiru Makaho. Baka san garin su ba? Ha. Ni dai an cuce ni. Wallahi tallahi an cuce ni. Kawai an tafi an bar ni da dakon aure a ka. Dan Allah yalla bai ka taimaka min kai min kwatancen garin su. Duk inda ya shiga ko nan da faɗin duniyar nan ne zan iya zuwa a neme shi. To, bari ki ji. Na faɗa miki ni ban san ina ne garin su Malam Kabiru Makaho. Kuma ban san wanda zan tambaya ya nuna mana ko yi mana kwatancen garin su Malam Kabiru Makaho ba. Sai dai idan ki je gaba sai ki ci gaba da cigitawa ne ki ga tafiya ta. Zo nan Bala.
Ka san gidan kitson nan? Na sani. Nan baya. Yawwa, ka je ka ce wa Sa'adatu. Idan an gama kitson ta zo tana da ta kawo madu. To. Yawwa yaro, dan Allah dan kira min wannan namba. To baba. Kai, baba ina tsammanin lambar nan kaman ba daidai ba ce. Kamar yaya? Ba ta tafiya. Dan sake gwadawa din nan. Yanzu kuma an ce babu sabis. Iye, ni za a yi wa ɗiban albarka? Baba, wai baki lambar nan ne? Wasu 'yan iskan yara ne marasa mutunci, wato ko ni za su yaudara kenan ko? To amma baba ina ganin kaman ba laifin su bane ba saboda gurin da ake kira lambar ne kaman babu sabis. Ina ganin kaman laifin ba da gare su bane. Yanzu ba yanda za a yi a gyara ta ta shiga? Gaskiya ba wata dabara saboda ba laifina bane kuma su ma ba laifin su bane. Kaman matsalar daga kamfani ne inda ake kiran lambar ne can din babu sabis. Da ni suke zanta. Ni za su yaudara ko? Ya yi kyau ba ni takarda. To gashi. Ai ranka ya daɗe damuna alhamdulillah. Yabanya idan kai kudu da mu ma abin sai godiya. Gaskiya ne, ai kuwa bara ka yi aikin noma. Bani kuma amma ban ji kana yin magana aikin gona ba. Ai bara wacce ne na yi masara? Shekaru suna gudu. Ai ni tsammani na bara ne. Salamu alaikum. Sannu ku yalla bai. An wani lafiya? Lafiya dai ko dai. Lafiya kalau da mun zuwa ne ka taimaka min yalla bai. Kamar kaka. Ka raba aure na da Kabiru. Ya tafi ya banni. Ban san a matsayin da nake ba. Ya tafi ba ci, ba sha, babu sutura. Ka taimake ni yalla bai. To na ji na tausaya miki. Akwai kan abin tausaya hakan. A ce miji ya tafi ya bar matarsa babu ci babu sha. Gaskiya abin tausayi ne. Wallahi kuwa kaga ya kamata a ce ba shi wuce auren nan na riga nai ba. Ya kamata yallaɓe ka shiga wannan magana a raba auren nan. Ba mun riga mun gama magana nan da ke badallu. Ba da hurumin raba auren ku da Malam Kabiru. Ko ba na riga na gaya miki ba. Amma ai kai ne shugaba a garin nan. Kuma za ka iya wakilta kowa akan wannan. Na gaya maka halin da na shiga. Na ji sarai amma ni ba da haƙƙi a kai. Ni ba a yi min adalci ba. Gaskiya yallaɓai. An cuce ni. Haka kawai? Saboda ni an ga mace ce? Ai ko ba shi ya faɗa ba. Ya kamata ya tausaya min. Ya shiga cikin wannan lamarin ya raba auren nan. Ke! Ki shiga taitayinki. Ki san me za ki faɗa wa mai gari. Ai wannan rashin tarbiyya ce. To ko a gidan giya akwai shugaba. Balle a gidan mai garin daɗin kowa. An zo gurin. Halitta kawai malam. Halitta. Halitta kawai. Me kuma faru? Kai wawa ne, wannan ruwan da yake gani in ka saya za ka wanke-wanke ko wanki ko wanka. Me je da ruwa, ka ce ni ba na ce ruwa. A sati mai cikin shirin daɗin kowa sabon salo. Ka je gindin famfo inda muke ɗiban ruwa, nan wajen tsori.
ka ce baka kuran nan sai ka bar min gurin jarkoki guda biyu ka ji ko sai ka biyo ta nan biya ma harka ki iya bakin ki sabuwa in kika yi wasa ke ma za ki bi su sai ki hau layi ke ma lalle akwai lauje cikin nadi wallahi lalle kam akwai lauje nan cikin nadi. Kika jika ni?